inna lillahi. An kwashe mai ungwailan solle. Wallahi. Bana ungwailo, bana ungwailo. Bana ungwailo, bana ungwailo. Kisa! Hawa lokaci da annan za ma bi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Uga barka dai. Yawo sanin. Da Allah uga tambaya nake yi. Allah sana sani. Da Allah ina inda ake wannan wanke motoci haka. In kai nan ko in ka koma nan za ka samu. Na? In kai nan ko kai nan za ka. Kisa! An kwashe mai ungwailan solle. What? Jesus! Tashi, uwar babarsa. Kisa! Bana ungwailo, bana ungwailo, bana ungwailo. Assalamu alaikum. Amma alaikum assalam. Uga barka dai. Aka yi. An wuni lafiya. Wannan ka takiwa wannan. Normal. Kowa lafiya? Lafiya. Ya babanku. Lafiya lau. Kowa lafiya? Wallahi normal. Allah tambaya muke. To Allah sana sani. Yalla ina tashan mota yake ana. Tashan. Kisa! Tashan mota. Kisa! Kai malam mai mun da kayana. Tashi, Mayar mun da kayana. Mayar mun da kayana. bana ungwailo, bana Mayar mun da ungwailo. kayana. A tsaya sake ni. Ya kamata kuma mai dame da kayansa tun kafin ya tara mana jama'a a wurin nan. Mayar mun da kayana. Wa a duba ina nashi yake ana. Ba naka. What? Jesus!